wajen wani jami'in tsaro suka same ni aka ce in je in faɗa wa shugaban ƙasa ga hanyoyin da za a yi bi a daina ta'addancin nan na Fulani. Amma suka fito suka ce su ba za su yi aiki da soja ba, su Fulanin suka ce su kuma ba za su yi da 'yan sanda ba. Amma sun yarda za su yi da DSS, za su yi da civil defense, za su yi da 'yan vigilante. Na zo na ɗauki takardun da na je na samu shugaban ƙasa, na ce masa ga abin da aka ce ana so a yi. In ka yadda aka bi ta hanyar nan, aka zo ya tura ni in je in ga wannan, in je in ga wannan. Zancen nan har yau ba a ɗaga shi ba, har abubuwan suka taɓarɓare suka haka. Abin da nake so ka gane shi ne, tambayar a nan ita ce me isa su Fulani za su ce ba za su yi harka da 'yan sanda da sojoji ba, sun ce don tare suke yi. Sau nawa za ka ga an nuna ba Fulatanin da zai fito ya yi rantsuwa a gaban mutane, ya ce shi ya rantse da hukuma suke yi wannan abu. Kuma ai biri na kama da mutum, yaya za a yi Faruk a ce yau an je ka karɓi miliyan 200 kana zaune a daji a canke kuɗaɗen nan da duk nauyinsu a kai su wai su ɓata a ce ba a kama mutanen ba zai yiwu ba idan ba da jami'an tsaro ake ba. Sau nawa zaka ji an ce wai jami'an tsaro wai za su tafi operation sai su faɗa a rediyo da jarida wai sun tafi operation. Kai ka taɓa jin operation na ɗan sanda ko na soja abin da ya kamata ka yi shi a cikin sirri? Akwai abin da suke cewa element of surprise. Za a shirya ba zata, a shirya yaƙi, a shiga abin a fito sai an gama ma an samu nasara sannan zaka je. Amma kullun jami'an tsaronmu ba ma kamar su 'yan sanda, sai ka ji sun kama wani ɗan yaro sai ta mana wasan kwaikwayon banza na ƙarya, sun raina ma hankalin 'yan Najeriya. Sai a zo a ɗauko a ce wai gashi nan an kama shi, to kai laifin me kai? To ɗan sandan kirki da ya san abin da yake da hankali, ai kotu kai ka san za ka kai, ba kai ne alkali ba. To daga lokacin da abin da ya kamata evidence ɗin da ya kamata ka kai kotu ka faɗa a kotu don ka riga ka tattara evidence ɗinka, sai ka zo ka tara jama'a kana sa bidiyo da wayarka kana tambayan wai to kai laifin me kai, shi kuma yana faɗa. To tun da ake faɗa mu ba mu taɓa sanin wanda aka kai shi ko aka ce gashi an hukunta shi ba. In an gama wannan wasan kwaikwayon, an gama wannan ƙaryar ta banza ma ta rainin hankali, sannan sai kuma wai a ce gobe sai a kawo mana wani. Ba mu taɓa jin ƙarshen fim ɗin ba. To ka gani irin wannan abin da isa zan ce maka Buhari bai mana adalci ba, dan shine commander in chief.